na'am Salamu alaikum. yi musu zo kai musu tambaya Ali kira mana Abbas wayata ni ta fashe kira mana Abbas na tura ma lambar sa dazu yanzu dai gashi wannan sun da Abbas. take su fafasa mai kai na kira shi amma yana abin nan ka ƙara kiransa ni ba zan iya kiransa ba za su kama rushe mana gidaje duk gashi duk ga maga al'umma Ali wallahi bana tsoron komai fa a wannan abu wallahi bana tsoron komai kowa gashi wannan jihadi ne wallahi bana kowa tsoron gashi komai wannan wace irin gwamnati ce me ya wannan da iyalinmu da komai matata tana da ciki an dake ni an fasa mun kai saboda haka wannan bakin mulkin da ya kama da mulkin Fir'auna Allah ya isa ban yafe ba Allah ya santi wannan abin da aka yi mun ina fata ubangiji ai sai inda ganduje inda yake su je su kamo shi mana matsalar su da shine duk wata ka'ida na cika duk wata ka'ida na cika ni ba dan siyasa bane na salata ne Ina. salata biyu ke road To me yake faruwa haka aka zo ana tafarfasa mutane? gashi duk Ana harbe harbi. sun ce za su rurruce mana gidaje Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wannan gidan abin da aka gina shi ya haura naira miliyan 800 wannan gidan gashi sun zo sun ce za su rushe Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan makarantar legal ce inda aka zo ake kokarin rushewa ana ta dukan masu gidajen da 'ya'yansu an koro su ɗaya daga ciki ma gashi an masa jina-jina an fasa masa kai malaya sunan ka ne sunana Ali Rabiu me yake faruwa ne a nan cikin to mun dai waye gari da rana ɗaya an zo an yi mana namba muka yi kokari kuma muka je ofishin kanifa don mu tabbatar da me yake faruwa sun ce oda kawai aka ba su daga sama ba su san komai akai ba kawai sai dai an ba su oda ne akan su zo su rubuta gidajenmu mun kuma nuna musu cewar ga duka ka'ida mun riga mun cika ga kuma shaida wannan shaida daga gurin ku ta fita suka ce su dai kawai mu je mu yi ta addu'a to mu ba san inda ake irin wannan abun ba su ba da shaida kuma su ce sai dai mu je mu yi addu'a saboda Allah wannan abu da ake mana ubangiji Allah ya bi mana haƙƙinmu Allah ya bi mana haƙƙinmu Allah wani iyalai ne kenan da yan unguwa Allah ya rufa su